gaba ɗaya zan aure su. Gaskiya ke dai a garin mahaukatan ma na ƙarya kike, kin taɓa ganin mace guda ɗaya ta auri maza guda uku? Wai me mai sai suka zo nan wajen? Bahamagiya, wannan ba guri ne hedan ya ce, mu da muke zuwa har tsakiyar birnin sai mu mai da zanu ku yanga mu da fara ma waye gatuminki. Yanayin ki dai ya gwada kira nan take, kin kaza cana ce maza ki min bayani, wace ce gatumarki wane ne kuma gatuminki? Ta ji tsoro ba, yau dan nan zan nan na miki ko da ki. Ma tudun zama. Ko ki fara min ko kuma ranke ba ce, kai ki bari na fasa da na kira shugaban aljanun duniya. Nan da sahirin da hida idan na so zan iya kona aljanun duniya gaba ɗaya. To amma ni wannan san ba hi ne a gabana ba, ko ba haka bane ba. Waya! Me ke faruwa da kai dan uwa? Haiwa! Na gode Allah, da ba mu wani musibar ta afka ba. Wazir ba! Na ga uku ta yi min ciki ta min. Me kuka gani? Ba shi ne wanda kuka ɗauko yi maganin da ba? Na yi maganin sa to a gaban idanuwanku, kuma